Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alƙali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wallakabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara. To, waɗannan mutane da kuke gani, akwai jihohin da suke kusa da mu an hana duk wani saye da siyarwa wato na mai a jarkoki wanda ana zargin dama suna kai wa 'yan bindiga ne. To ga su dai bayan mun samu rahotanni a wurin mutane akan cewa wasu fa suka shigo da motoci suna fakewa da siyan kayan masarufi, sannan sai su sai mai su zuba a jarkoki su sa a buhu su ɓoye a cikin mota, wanda bayan mun samu wannan rahoto muka je muka kamo wato waɗannan motoci guda biyu, wanda da muka leƙa muka ga cewa akwai alamun cewa akwai man a cikin ɗaya daga cikinsu, wanda muka kamo direban da kuma shi wanda ake zargin shine yake tsallakowa jihar Kano saboda san zuciya irin tasu, yake siyan wannan mai yake fita da shi yake sayarwa a can jihar. To ga dai direban za mu ji daga bakinsa. Me sunanka? Jamilu Abdullahi. Da ƙarfi mana? Jamilu Abdullahi. Shekarunka nawa? 37. A ina kake da zama? A Katsina jihar Jibi. Na? A Jibiyar jihar Katsina. To akwai zargi na cewa wannan motar naka ana zuwa a sai mai a sa a ciki a sa a cikin kaya. Me gaskiyar wannan magana? To haka ne, an yi so biyu haka tun da gashi Allah ya sa. Na? An yi so biyu haka din yanda ya ce ma inda gashi an gani. To wancan na farkon ya aka yi? An ta na farkon jarka biyu ce ya tai da ita. Waye? Shi musu bawo. Yana. Ya ce. To daga nan fa? Sai wannan zuwan na biyu ya tawar sai jarka biyar. Ya sai jarka biyar. To in ya sai jarka biyar wa yake tafi masa da shi gida? Gaskiya wannan ban san ma zai sai ta, wancan dai ya ce na taimai da shi. Da ya siya ka san cewa fetur ne? Wancan. Da ya siya ya sa a mota ka san cewa fetur ne? Wancan ma da muka je cikin gida sannan na gane ya sifon. To ne yanzu wannan ma ban san ya siya ba sai da aka kamo shi. To hakan da kake dade ne? To kuma kai na ban ji daɗi ba haka wallahi. To kai matso kusa Musbahu, ka ji abin da ya faɗa ko? Me sunanka? Musbahu Rabi'u. Shekarunka nawa? 31. A ina kake da zama? Jibiya local government. To ga ka a headquarter 'yan sanda, kafin ma in tambaye ka me kai da kai da direban nan ku je ku buɗe min motar ko? Mu ga me a ciki. Bude gaba daya. To direba wannan irin kayayyaki ne? Matso kusa. Kayan menene? Na provision. To nan fa? Nan fetur ne ciki. Wa ya sa fetur din? To musu ba ku sako da fetur din gaba daya. Duk wanda kuka san fetur ne a ciki a sako da shi. Ku dan yi sauri ko? Kuma zo da shi kusa sosai. A matso da shi. To ku bude mu gani. Ku daidai ne mamu ga. Ku daidai na ƙarshen nan. To a saurare ni, me sunanka kace? Musbahu Rabi'u. Shekaru? 31. A ina kake da zama? Jibiya. Ina kenan Jibiya? Jibiya Katsina State. Katsina State. Wannan jarkokin da nake gani a cikin buhu nawaye? Ni na saye su. Me a ciki? Fetur ne. To ba mu labari nawa kake siya, kuma idan ka je can garin nawa kake siyarwa, kuma sau nawa ka siya? So biyu ne na siya. Na sayi wancan na siyar a 7,500 na sayar da jarka ɗaya. Sai wannan shi kuma da yake bai kai wancan yawa ba, ban san ko nawa zai siya ba, ban san ko nawa zan sayi da ba idan na je, sai dai abin da kasuwa ta yi kawai.
to ga ka dai a banfai yan sanda sun kamo ka, ya ka kalli wani abubuwan da kai da kanka muke so ma ka faɗi me kai wallahi ran kai daɗe ni kaina na yi nadamar hakan na yi nadamar hakan saboda dan uwana ya azani a moto ne domin in ci abinci, to kuma na yi wannan abu gashi na sa kowa a cikin tashin hankali har kaina. ka sa kanka dai wani abin da kai daidai ne ba daidai ba ne. me yasa ya zama ba daidai ba? saboda doka ta hana. To alhamdulillah kamar yadda kuka gani yanzu dai yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan banfai a garin Kano, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf, wanda da zarar an kammala bincike wato za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma musamman waɗanda suke zaune a jihar Kano a kula sosai da motsi na irin waɗannan mutanen. Duk inda aka gansu kar a bari, ba ma su ba, duk wani wanda ake zargi da ganin cewa mai laifi ne muna ba da nambar waya a yi kokari a kira ko kuma wato a sanar police station da take kusa. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: akwai 0800 32 41 9754 da kuma 081 23 82 1575. To kai dawo mana, ina za ka dawo? Ba ce ka mai da shi ciki, fito da shi. Saboda haka a kula sosai, a kiyaye irin waɗannan mutane wanda yawancin su ma kun san ma ba sai an yi dogon bayanin ma ina suke kawo man ba. Akwai son zuciya a ciki, kuma ba sa son zaman lafiya, ba sa son mutane su zauna lafiya. Muna godiya a kowane lokaci, musamman al'ummar da suka ba mu bayanan da ta kai mu ga kama waɗannan mutane. Mun gode, mun gode, mun gode. Saboda haka a ci gaba da sa ido, kuma duk inda aka ga irin abin da ba gane ba a yi kokari a sanar da jami'an 'yan sanda.